mata da yadda hankali za ya kwanta na daina kuka komai ta so take so na bata zaɓin da na yi ina za na ganta na ƙara tsinka ga hankali yana kai da kawo ƙwaya na so yake bani bawa ya zan riƙa a zuciya ya haifar da ƙurji da bai fita kishin da nai yake motsa hanji na san ka ne kalaman ka naji na gasgata inda ka so anan zan yi tsayuwa cikin kwakwalwa ya fara tsawa da yadda ka da so nake kaɗai tare jikina in ba biki ina hankali to sai da ki na san zan ji sauki a zuciya yau gaskiya bara in yaba miki dar abinci na sawa shamaki rashin ki sai na hauyin bakin ciki yau ga ki zan yi tsallan farin ciki komai kike bida zana bar miki ni zan rike ki in tausaya miki kamar ki babu yau na faɗa miki da zan riga kuka nake da yawo kamar bara ga zuciya ta ce ba ta haƙura kuɗi biyar na zauna gidan tara na tabbatar a so ba